ta yi shi amfani da kuɗi, ƙarfin iko da duk wani abin da take da shi na ƙarfi wanda za ta haɗa ta ci wannan zaɓe, to tabbas sai gwamnati ta sa wannan abun. Su ma haka ɓangaren gwamnatin adawa, su ma in za su yi amfani da abin da suke da shi na ƙarfin mulki, ƙarfin kuɗi da tasiri da waƴansu abubuwan da za su yi amfani da shi wajen ganin cewa sun ƙwace mulki a hannun wancan. To ba wai ƙwacen mulkin shi ne muhimmanci ba, a'a samun wanda zai tausaya ma al'umma talakawa shine abu mai muhimmanci. Ba wai duba cewa wannan mulki wannan menene a samu sauyi. Ko da an samu sauyi, idan ba a samu sauyin wanda suka fi wannan tausayi da jajircewa ba, aka samu wanda suka fi su lalacewa, to kaga ba a samu sauyi ba kenan, an ƙara shiga wani hali kenan. To abin da ake so mu samu a nan shine sauyi muke so mu samu na alheri. To haka kuwa idan muna so mu samu sauyi na alheri, ba mu ne za mu nemi sauyi ba, za mu koma ne ga Allah, mu tuban ma Allah, mu nuna masa cewa tabbas muna neman sauyi ga wannan gwamnati da take mulkan mu a yanzu. Muna neman sauyin rayuwa wanda zai gyara mana rayuwar mu wanda muke a yanzu na ƙasƙanci da wulaƙanci. Saboda idan muka duba a kwanakin baya, cikin shekarun baya da suka wuce, da aka zo ana cewa sai wane, ana ganin wane ne kaɗai zai gyara ƙasan. Da ya hau ga nan shi ne ya ƙara lalata ƙasan, kowa ya sani. To amma kuma abin da ya sa wannan ɗin kuma ba wani abu bane face ba mu nemi zaɓin Ubangiji ba, sai muke ganin wannan shi kaɗai ya ishe mu. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Yau za mu tattauna ne game da rikicin da ke faruwa, ko kuma in ce rikicin da yake tsakiya a yanzu game da zaɓen 2027, wanda wannan abu gaskiya ba ƙaramin abu ne mai firgici ba. Ganin yadda aka shirya ma wannan zaɓe, kowane ɓangare sun shirya ma wannan zaɓe. Saboda ita gwamnati mai ci na yanzu za ta yi ƙoƙari duk yadda za ta yi da kuɗi da ƙarfin iko da duk wani abu da za su iya haɗawa, za su haɗa domin ganin cewa sun ƙara komawa sun tazarce a wannan mulki wanda za a yi na 2027. Su kuma talakawa sun ƙagu suna so su samu canji, musamman na wannan mulki wanda ake na APC a yanzu. So idan za ka yi duba zuwa ga mafi yawan talakawa a kashi 100, kashi 80 suna neman canji ga wannan shugabanci. Ganin yadda ake zubar da jini na al'umma, ba musulmi ba kafiran ba, wanda kuma wasu mutane suna cewa wai wannan faɗa ne na addini, wai musulmi ake kashewa, wasu kuma su ce kafirai. A'a, wannan ta'addanci ne fa wanda yake shiryayye. Ba musulmi ba kafiri, in ma kai ba kafiri bane ba musulmi bane ma, za mu iya haɗawa ma da kai a kashe ko kuma a kama. To kaga wannan kenan ba faɗan addini bane, wannan kawai wani abu ne can daban wanda yake shiryayye. Saboda haka wannan ba faɗan addini bane. To ganin yadda ake zubar da jini na al'umma, da kuma yadda ba rashin tsaro ga karyewar tattalin arziki, tashin man fetur, tsadan abinci da ire-iren waƴannan abubuwa da dama. To har da waƴannan abubuwan yasa talakawa suke yin koki, suke ganin gaskiya suna buƙatar sauyi game da wannan gwamnati. Wanda hakan in za ka yi duba zuwa ga talakawa, sun tunzura sosai ganin cewa sun samu canji a wannan shekarar 2027. Amma kuma mu sani cewa ita kanta gwamnati fa tana da shirin nata na kanta, wanda za ta yi ganin cewa ta koma wannan mulki. Domin duk abin da ya kamata ta yi, za ta yi shi amfani da kuɗi, ƙarfin iko da duk wani abin da take da shi na ƙarfi wanda za ta haɗa ta ci wannan zaɓe, to tabbas sai gwamnati ta sa wannan abun. Su ma haka ɓangaren gwamnatin adawa, su ma in za su yi amfani da abin da suke da shi na ƙarfin mulki, ƙarfin kuɗi da tasiri da waƴansu abubuwan da za su yi amfani da shi wajen ganin cewa sun ƙwace mulki a hannun wancan. To ba wai ƙwacen mulkin shi ne muhimmanci ba, a'a samun wanda zai tausaya ma al'umma talakawa shine abu mai muhimmanci. Ba wai duba cewa wannan mulki wannan menene a samu sauyi. Ko da an samu sauyi, idan ba a samu sauyin wanda suka fi wannan tausayi da jajircewa ba, aka samu wanda suka fi su lalacewa, to kaga ba a samu sauyi ba kenan, an ƙara shiga wani hali kenan. To abin da ake so mu samu a nan shine sauyi muke so mu samu na alheri. To haka kuwa idan muna so mu samu sauyi na alheri,
ba mu ne za mu nemi sauyi ba. Za mu koma ne ga Allah, mu tuban ma Allah, nuna mashi cewa tabbas muna neman sauyi ga wannan gwamnati da take mulkan mu a yanzu. Muna neman sauyin rayuwa wanda zai gyara mana rayuwar mu wanda muke a yanzu na ƙasƙanci da wulaƙanci. Saboda idan muka duba a kwanakin baya, can shekarun baya suka wuce, da aka zo ana cewa sai wane sai wane, ana ganin wane ne kaɗai zai gyara ƙasan. Da ya hau ga nan shi ne ya ƙara lalata ƙasar, kowa ya sani. To amma kuma abin da ya sa wannan ɗin kuma ba wani abu ne face ba mu nemi zaɓin Ubangiji ba, sai muke ganin wannan shi kaɗai ya ishe mu. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Yau za mu tattauna ne game da rikicin da ke faruwa, ko kuma in ce rikicin da yake tsakiya a yanzu game da zaɓen 2027, wanda wannan abu gaskiya ba ƙaramin abu ne mai firgici ba. Ganin yadda aka shirya ma wannan zaɓe, kowane ɓangare sun shirya ma wannan zaɓe. Saboda ita gwamnati mai ci na yanzu za ta yi ƙoƙari duk yadda za ta yi da kuɗi da ƙarfin iko da duk wani abu da za su iya haɗawa, za su haɗa domin ganin cewa sun ƙara komawa sun tazarce a wannan mulki wanda za a yi na 2027. Su kuma talakawa sun ƙagu, suna so su samu canji, musamman na wannan mulki wanda ake na APC a yanzu. So idan za ka yi duba zuwa ga mafi yawan talakawa a kashi 100, kashi 80 suna neman canji ga wannan shugabanci. Ganin yadda ake zubar da jini na al'umma, ba musulmi ba kafiran ba, wanda kuma wasu mutane suna cewa wai wannan faɗa ne na addini, wai musulmi ake kashewa, wasu kuma su ce kafirai. A'a, wannan ta'addanci ne fa wanda yake shiryayye. Ba musulmi ba kafiri, in ma kai ba kafiri bane ba musulmi bane ma, za mu iya haɗawa ma da kai a kashe ko kuma a kama. To kaga wannan kenan ba faɗan addini bane, wannan kawai wani abu ne can daban wanda yake shiryayye. Saboda haka wannan ba faɗan addini bane. To ganin yadda ake zubar da jini na al'umma, da kuma yadda ba rashin tsaro ga karyewar tattalin arziki, tashin man fetur, tsadan abinci da ire-iren waɗannan abubuwa da dama. To har da waɗannan abubuwan yasa talakawa suke yin koki, suke ganin gaskiya suna buƙatar sauyi game da wannan gwamnati. Wanda hakan in za ka yi duba zuwa ga talakawa, sun tunzura sosai ganin cewa sun samu canji a wannan shekarar 2027. Amma kuma mu sani cewa ita kanta gwamnati fa tana da shirin nata na kanta, wanda za ta yi ganin cewa ta koma wannan mulki. Domin duk abin da ya kamata ta yi, za ta yi shi amfani da kuɗi, ƙarfin iko da duk wani abin da take da shi na ƙarfi wanda za ta haɗa ta ci wannan zaɓe. To tabbas sai gwamnati ta sa wannan abin. Su ma haka ɓangaren gwamnatin adawa, su ma ɗin za su yi amfani da abin da suke da shi na ƙarfin mulki, ƙarfin kuɗi da tasiri da wasu abubuwan da za su yi amfani da shi wajen ganin cewa sun ƙwace mulki a hannun wancan. To ba wai ƙwacen mulkin shi ne muhimmanci ba, a'a, samun wanda zai tausaya ma al'umma talakawa shi ne abu mai muhimmanci. Ba wai duba cewa wannan mulki wannan menene, a samu sauyi. Ko da an samu sauyi, idan ba a samu sauyin wanda suka fi wannan tausayi da jajircewa ba, aka samu wanda suka fi su lalacewa, to kaga ba a samu sauyi ba kenan, an ƙara shiga wani hali kenan. To abin da ake so mu samu a nan shine sauyi muke so mu samu na alheri. To haka idan muna so mu samu sauyi na alheri, ba mu ne za mu nemi sauyi ba. Za mu koma ne ga Allah, mu tuban ma Allah, nuna mashi cewa tabbas muna neman sauyi ga wannan gwamnati da take mulkan mu a yanzu. Muna neman sauyin rayuwa wanda zai gyara mana rayuwar mu wanda muke a yanzu na ƙasƙanci da wulaƙanci. Saboda idan muka duba a kwanakin baya, can shekarun baya suka wuce, da aka zo ana cewa sai wane sai wane, ana ganin wane ne kaɗai zai gyara ƙasan. Da ya hau ga nan shi ne ya ƙara lalata ƙasar, kowa ya sani. To amma kuma abin da ya sa wannan ɗin kuma ba wani abu ne face ba mu nemi zaɓin Ubangiji ba, sai muke ganin wannan shi kaɗai ya ishe mu. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا رسوله ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Yau za mu tattauna ne game da rikicin da ke faruwa ko kuma in ce rikicin da yake tsakiya a yanzu game da zaɓen 2027, wanda wannan abu gaskiya ba ƙaramin abu ne mai firgici ba. Ganin yadda aka shirya ma wannan zaɓe, kowane ɓangare sun shirya ma wannan zaɓe. Saboda ita gwamnati mai ci na yanzu za ta yi ƙoƙari duk yadda za ta yi da kuɗi da ƙarfin iko da duk wani abu da za su iya haɗawa, za su haɗa domin ganin cewa sun ƙara komawa sun tazarce a wannan mulki wanda za a yi na 2027. Su kuma talakawa sun ƙagu suna so su samu canji, musamman na wannan mulki wanda ake na APC a yanzu. So idan za ka yi duba zuwa ga mafi yawan talakawa a kashi 100, kashi 80 suna neman canji ga wannan shugabanci. Ganin yadda ake zubar da jini na al'umma, ba musulmi ba kafiran ba, wanda kuma wasu mutane suna cewa wai wannan faɗa ne na addini, wai musulmi ake kashewa, wasu kuma su ce kafirai. A'a, wannan ta'addanci ne fa wanda ake shiryayye. Ba musulmi ba kafiri. In ma kai ba kafiri bane ba musulmi bane ma, za mu iya haɗawa ma da kai a kashe ko kuma a kama. To kaga wannan kenan ba faɗan addini bane, wannan kawai wani abu ne can daban wanda yake shiryayye. Saboda haka wannan ba faɗan addini bane. To ganin yadda ake zubar da jini na al'umma da kuma yadda ba rashin tsaro ga karyewar tattalin arziki, tashin man fetur, tsadan abinci da ire-iren waɗannan abubuwa da dama. To har da waɗannan abubuwan yasa talakawa suke yin koki, suke ganin gaskiya suna buƙatar sauyi game da wannan gwamnati. Wanda hakan in za ka yi duba zuwa ga talakawa sun tunzura sosai ganin cewa sun samu canji a wannan shekarar 2027. Amma kuma mu sani cewa ita kanta gwamnati fa tana da shirin nata na kanta wanda za ta yi ganin cewa ta koma wannan mulki. Domin duk abin da ya kamata ta yi, za ta yi shi amfani da kuɗi, ƙarfin iko da duk wani abin da take da shi na ƙarfi wanda za ta haɗa ta ci wannan zaɓe. To tabbas sai gwamnati ta sa wannan abun. Su ma haka ɓangaren gwamnatin adawa, su ma in za su yi amfani da abin da suke da shi na ƙarfin mulki, ƙarfin kuɗi da tasiri da waƴansu abubuwan da za su yi amfani da shi wajen ganin cewa sun ƙwace mulki a hannun wancan. To ba wai ƙwacen mulkin shi ne muhimmanci ba. A'a, samun wanda zai tausaya ma al'umma talakawa shine abu mai muhimmanci. Ba wai duba cewa wannan mulki wannan menene, a samu sauyi. Ko da an samu sauyi, idan ba a samu sauyin wanda suka fi wannan tausayi da jajircewa ba, aka samu wanda suka fi su lalacewa, to kaga ba a samu sauyi ba kenan, an ƙara shiga wani hali kenan. To abin da ake so mu samu a nan shine sauyi muke so mu samu na alheri. To haka idan muna so mu samu sauyi na alheri, ba mu ne za mu nemi sauyi ba. Za mu koma ne ga Allah, mu tuban ma Allah, mu nuna masa cewa tabbas muna neman sauyi ga wannan gwamnati da take mulkan mu a yanzu. Muna neman sauyin rayuwa wanda zai gyara mana rayuwar mu wanda muke a yanzu na ƙasƙanci da wulaƙanci. Saboda idan muka duba a kwanakin baya, cikin shekarun baya suka wuce, da aka zo ana cewa sai wane, ana ganin wane ne kaɗai zai gyara ƙasan. Da ya hau ga nan shi ne ya ƙara lalata ƙasan, kowa ya sani. To amma kuma abin da ya sa wannan ɗin kuma ba wani abu bane face ba mu nemi zaɓin Ubangiji ba, sai muke ganin wannan shi kaɗai ya ishe mu. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulahu wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Yau za mu tattauna ne game da rikicin da ke faruwa ko kuma in ce rikicin da yake tsakiya a yanzu game da zaɓen 2027, wanda wannan abu gaskiya ba ƙaramin abu ne mai firgici ba. Ganin yadda aka shirya ma wannan zaɓe, kowane ɓangare sun shirya ma wannan zaɓe. Saboda ita gwamnati mai ci na yanzu za ta yi ƙoƙari duk yadda za ta yi da kuɗi da ƙarfin iko da duk wani abu da za su iya haɗawa, za su haɗa domin ganin cewa sun ƙara komawa sun tazarce a wannan mulki wanda za a yi na 2027. Su kuma talakawa sun ƙagu suna so su samu canji, musamman na wannan mulki wanda ake na APC a yanzu.
Saboda idan za ka yi duba zuwa ga mafi yawan talakawa a kashi 100, kashi 80 suna neman canji ga wannan shugabanci. Ganin yadda ake zubar da jini na al'umma, ba musulmi ba kafiran ba. Wanda kuma wasu mutane suna cewa wai wannan faɗa ne na addini, wai musulmi ake kashewa, wasu kuma su ce kafirai. A'a, wannan ta'addanci ne fa wanda yake shiryayye. Ba musulmi ba kafiri. In ma kai ba kafiri bane, ba musulmi bane ma, za mu iya haɗawa ma da kai a kashe ko kuma a kama. To kaga wannan kenan ba faɗan addini bane. Wannan kawai wani abu ne can daban wanda yake shiryayye. Saboda haka wannan ba faɗan addini bane. To ganin yadda ake zubar da jini na al'umma da kuma yadda ba rashin tsaro ga karyewar tattalin arziki, tashin man fetur, tsadan abinci da ire-iren waɗannan abubuwa da dama. To har da waɗannan abubuwan yasa talakawa suke yin koki, suke ganin gaskiya suna buƙatar sauyi game da wannan gwamnati. Wanda hakan in za ka yi duba zuwa ga talakawa sun tunzura sosai ganin cewa sun samu canji a wannan shekarar 2027. Amma kuma mu sani cewa ita kanta gwamnati fa tana da shirin nata na kanta wanda za ta yi ganin cewa ta koma wannan mulki. Domin duk abin da ya kamata ta yi, za ta yi shi amfani da kuɗi, ƙarfin iko da duk wani abin da take da shi na ƙarfi wanda za ta haɗa ta ci wannan zaɓe. To tabbas sai gwamnati ta sa wannan abun. Su ma haka ɓangaren gwamnatin adawa, su ma in za su yi amfani da abin da suke da shi na ƙarfin mulki, ƙarfin kuɗi da tasiri da waƴansu abubuwan da za su yi amfani da shi wajen ganin cewa sun ƙwace mulki a hannun wancan. To ba wai ƙwatan mulkin shine muhimmanci ba. A'a, samun wanda zai tausaya ma al'umma talakawa shine abu mai muhimmanci. Ba wai duba cewa wannan mulki wannan menene, a samu sauyi. Ko da an samu sauyi, idan ba a samu sauyin wanda suka fi wannan tausayi da jajircewa ba, aka samu wanda suka fi su lalacewa, to kaga ba a samu sauyi ba kenan, an ƙara shiga wani hali kenan. To abin da ake so mu samu a nan shine sauyi muke so mu samu na alheri. To haka idan muna so mu samu sauyi na alheri, ba mu ne za mu nemi sauyi ba. Za mu koma ne ga Allah, mu tuban ma Allah, mu nuna masa cewa tabbas muna neman sauyi ga wannan gwamnati da take mulkan mu a yanzu. Muna neman sauyin rayuwa wanda zai gyara mana rayuwar mu wanda muke a yanzu na ƙasƙanci da wulaƙanci. Saboda idan muka duba a kwanakin baya, can shekarun baya suka wuce, da aka zo ana cewa sai wane, ana ganin wane ne kaɗai zai gyara ƙasan. Da ya hau ga nan shi ne ya ƙara lalata ƙasan. Kowa ya sani. To amma kuma abin da ya sa wannan ɗin kuma ba wani abu bane face ba mu nemi zaɓin Ubangiji ba. Sai muke ganin wannan shi kaɗai ya ishe mu.